Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yan bindiga suka yi wani mummunan farmaki a karamar hukumar Maru da ke jihar Zamfara, inda suka kone al'umma kamar da za ku kalla a cikin wannan bidiyo. Har-haren da yan bindiga suka yi sun kashe ne a wani ƙauye a karamar hukumar Maru da ke jihar Zamfara a daidai lokacin da suka kama wani magidanci, inda suka kona mai fuska kamar da za ku kalla a cikin wannan bidiyo. Wannan magidanci ya kasance ɗaya daga cikin da yan bindigan suka yi garkuwa da shi, suka tafi da shi cikin jeji tare da azabtar da shi da kuma kunna masa wuta, inda suka kona shi. Wanda mai sauraro, idan ka daure ka kallaci wannan bidiyon za ka tabbatar da cewa yan bindiga fa ba sa daga cikin al'umma masu imani ko kuma cikakkun musulmai, domin ko dan musulmi ba zai kone dan uwansa musulmi ba, ko Allah bai bada dama a azabtar da mutum da wuta ba, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyo. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne ke hukunci da wuta, kamar yadda an za ku kalla a cikin wannan bidiyo, da irin cin zarafi da kuma kaskanci tare da zalunci da yan bindigan suke al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Gusau da kuma jihar Kebbi, kamar zuwa kalla a cikin wannan bidiyo. Kamar dai da Hausawa suka ce, magana daga bakin mai ita tafi daɗi. A cikin harin da yan bindiga suka yi na tarwatsa al'ummar gari da kuma kashe kananan yara da kuma mata, tare da kama wani magidanci da suka yi, wanda suka kona shi, wanda yanzu za ku ga rashin imanin da suka yi. Za ku ga cikakken bidiyon yadda su kona wannan bawan Allah a fuskarsa da kuma wuyansa a daidai lokacin da ake tattauna da shi. Abin tausayi da ya fito ba da labari na irin cin mutunci da kuma cin zarafi da aika-aikan da aka yi masa, wanda yanzu za mu sako muku cikakken wannan bidiyo kai tsaye na wannan bawan Allah. Amma dan Allah da na baka mun kai sako muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, wadanda wasu dangula mana subscribe ba, ku daure ku dangula mana subscribe kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke bamu damar sanar da zarar mun ɗora sababbin bidiyon a wannan channel ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kalli wannan bidiyo, ku daure ku sharing ɗinsa domin yan wada abokan arziki su amfana. Daga bisani sai kuma na comment a sashi mana comment don mu tabbatar da ra'ayinku. Ga dai cikakken wannan bidiyo kai suka zuba min fetur ga wuta ga saman kai, ta saman kaina suka kyarta ma a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu wayo wayo, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu. Yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigani daidai da gidan yan gudun hijira, ba mu ma da wajen zama. Farko dai ina gona, ina aiki, sai yan ta'adda suka zo, ban san sun taho ba. Sadda zan diba sun kure min, kafin in ruga sun haye min. In na ruga kuma za su halbe ni, sai na tsaya. Suna tsaya suka tambaye ni kuɗi da waya, na ce ban da su. Suka ce ubana na da kuɗi, na ce a kaga gidan mu dama an tada mu, an zo an kore mu ba mu nan gida, ni ma nan noma na zo yi na gona, lokaci ya zo yi. Suka ce to lalle za ka ci uwanka. Suka ja ni suka kai ni gindin beji, suka ɗaure ƙahuna, suka ɗaure ma hannu, suka zuba min fetur ga wuta ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta ma a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu wayo wayo, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu. Ina nan zaune sai ga wani bawan Allah sai zo ya taimaka, haite da ni aka kai ni cikin gari asibiti, suka kyansa ta nan kusa da Muru Makina. Da suka kyansa ta aka yi da ni Katsina, aka zo Katsina General aka kyansa, suka ce mu teɓa ta gara. Muka je ɓata gara, su ma suka ce gaskiya ba ta yake su mu taho medical. Kafin mu taho medical sai wasu bayan Allah nan suka ce mu zo wani gari nan Kawari na hanyar Gamji, akwai wani bayan Allah na nan ne ba da maganin wuta. In muka zo rashin Allah yadda zai ba mu magani da yadda Allahu, in Allah da za ta warke. Muka taho nan ya zai mana magani, ya shashawa magani, sannan muka dawo cikin gari. To da ina ka kone? Gashi nan ga huska da wuya da kirji na kuma da hannuwa na. To kamar ka baro garin koko wani hali ake ciki inda aka yi ma wannan abu? A ka tambayi mai wani gari ne aka yi ma wannan abu inda kuke zaune da? Ruma Hora Girke, ƙauyen Ruma ne. Wace ƙaramar hukuma? Ƙaramar hukumar Batsari. To yanzu yaya yanayin jikinka ganin ga alamun taban wuta nan kamar yadda ka faɗa? Jikina wani bi ina jin zafi, wani bi kuma da sauki. In na sha kamar ruwan sanyi tana min sauki. Wani bi kuma in rana ta yi dole hidin kuma cikin inuwa, ban iya wani yawo. Da suka kunna ma wutan nan tahiya suka yi koko sun tsaya su ga tana ta ci
me tsammanin ka ya faru? a ko dai harko mashin da yake mashin biyar ne suka tadda ni ko da suka tafi ɗaya ya tsaya yana dai ta kalla yana ta mirgina dai wata bata mutu ba shi ma ta ya banni na wuri to bayan ta yi Allah cikin ikon Allah sai wata ta mutu yana cikin mirgine to hannunka to ya kasance ga yanan kuma hannunka da kuna shi me faru? Shi ma ai wuta haka wajen kwanciya ne da yake gehe haka na kwanta da yake kaga ai duk gehen hagu ne ta tuya da nan gehe na. To bayan nan ya kasance cikin garin Katsina ka dawo koko ya abin ya kasance za ku koma gida? A yanzu dai muna nan cikin garin Katsina gaskiya ba mu koma gida ba muna nan gidan sabon layi gidan marigani daidai da gidan yan gudun hijira ba mu ma da wajen zama. To ya rayuwa take kasancewa abinci da kuma inda kuke zaune din? Abinci sai dai mu je irin abincin da mangal ke raba shine muke amsuwa muna ci. To shi ya muhallinku da kuka baro can gidajenku da sauransu? Suna can mun baro ba mu da halin zuwa. Menene fatan ka ko me kiranka? To muna fata dai ga wannan gwamnati ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya Allah ya kawo mu karshen wannan abun kuma kowa ya koma gidansu lafiya Allah ya ba mu arziki mai albarka da damana mai albarka.